wanda ya taimake ka a rayuwa ko biyan ka aka yi ka yake shi karka yadda, shine loyalty. Idan ka wayi gari ya zama baka da loyalty, ko a aikin gwamnati ne, ko a almajiranci da malinta ne, ko a kasuwanci ne, ko a siyasa ne, ko a karatun boko ne, ko addini ne, daga nan za a gane kai butulu ne. Idan yau kana da wani ya taimake ka sai ka bar shi dalilin me, dalilin in dan kasuwa ne jari ya kare, ko malaminka ne kana ga yanzu ka yi sabon masallaci kai za ka fara zaginsa daga nesa, to mutanen kuna za su gane cewa to tun da ya ci amanan wane mu ma kar mu yadda da shi. Duk inda ka yi betrayin ɗaya da ya taimake ka, ranar da kake gabai da kake tsammanin ba abin da zai maka sai ka butulce, to duk duniya ba mai kare yadda da kai, daga ranar rekod ɗinka ya lalace. Ai ya ci amanan wane ma, kai ma in ka yadda da shi to zai ci amanar ka. To shi yasa a ka'ida wanda ya taimake ka a rayuwa karka yake shi finasa. Kana iya ganin wani malamin da ya fi malamin ka na da karatu ka koma wurinsa, amma bai zama dalilin wanda ya koya maka dan baka zage shi ba. In a harka ce ta rayuwa a karatun boko, wanda ya fara karantar da kai a firamare, ko ina ka je ka gara ka ce Allah shi gafarta malam, sunansa malam shi ya koya maka abcd. Kada ka ce yanzu ka yi phd shi ba malami ba ne. A aikin gwamnati haka ne, kana yanzu ka zama director, akwai wanda tun a ainihin entry level shine oganka, karka manta da shi. Wanda ya sama maka aiki har abada karka ci amanarsa, wanda ya koya maka sana'ar hannu tele ne